In ka san kana amfani da MTN to ya kamata a ce ka tsaya ka kalla wannan bidiyon. Wai ko ka san za ka iya kira a kyauta ko da baka da ko sisi? Ka tsaya ka kalla wannan bidiyon don gani yadda za ka yi kira a kyauta. Kar ka manta da ka danna mana subscribing sannan ka yi liking wannan bidiyon. Abu na farko da za ka yi shine ka tabbatar layinka is less than 6 months. Layinka bai kai wata 6 ba da rijista. Layinka ya fi wata 6 to ba za ka iya wannan abun ba, amma in layinka bai kai wata 6 da rijista ba to za ka iya wannan abun. Kafin mu fara ka kuma tara ku danna mana subscribing sannan ku yi liking bidiyon nan star 550. In kun danna star 550 hash kamar yadda kuke gani, sai ku zo ku danna number 8 more kenan. In kun danna number 8 more sai ku zo ku danna number 1 magic number kamar yadda kuka gani, sai ku danna. Kun gani sai ku danna MTN free call, amma ku tabbatar layin da za ku mawa ya kai bai wata 6 ba da rijista. In ya fi wata 6 bai yi ba, ku tabbatar layin ya kai wata 3 wata 2 zai, sai ku danna number 1 nan sai ku sa number 10 ku cire ziron farko kamar yadda kuke gani. In kun sa sai kuna gani sun ce in tabbatar number da na sa is less than 6 months, saboda ni na riga da layi na ya wuce 6 months. To ku tabbatar in za ku yi number da za ku ma number ya kai 3 months 2 months irin haka 1